Assalamu alaikum yan uwa, barkaku da warhaka, barkaku da wannan lokaci. Yau muna dauke da wani sabon fim mai suna da mai dawa. Wannan fim ne yana da kyau sosai, ga wanda bai kalle shi ba ya kamata ya biyo mu daga farkon wannan bidiyon a zuwa karshe, sai ya saurari bayani ta yadda zai samu duk wani sabon fim da ya fita insha Allah. Dai wani farkon zan ka wannan shafin namu, ka daure ka mun subscribe da alamar kararrawa, da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Kamar da muka muku bayani insha Allah, har kullum group ne na VIP wanda za ku samu duk wani sabon fim da ya fita a ranar da fim ya fita a ranar za ku same shi a cikin group namu na VIP kenan, wanda ake biyan kuɗi. Idan ka biya kuɗin ka ne za ka samu duk wani fim da ya fita insha Allah a duk daga kowane kamfani. Idan ka shiga cikin wannan group ne za ka samu duk wani fim a ranar da fim ya fita a ranar za ka same shi a cikin group na VIP, wanda ba tare da ka sha wahala ba tare da ka samu kullun sirri ba, za ka samu duk wani sabon fim da ya fita. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP kenan, za ka iya ɗaukar lambobin mu ne na WhatsApp, ko kuma ka shiga link namu na group mu na Telegram da na WhatsApp kenan, wanda za ka yi masu adamin magana. Kamar da kuke gani, wannan shine group mu kenan, kawai da muku bayani wanda su ne fina-finan da muke sakawa a ciki. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group kenan insha Allah, za ka iya ɗauka lambobin mu ne kenan insha Allah. Idan kana son shiga cikin shi, kamar da muku bayani insha Allah, za ku iya ɗaukar lambobin mu ne, ko kuma ku yi mu magana ta group mu na Telegram, ko kuma idan ka shiga cikin group ɗin da za ka yi masu adamin magana ta yadda za su gaya ma ko nawa za ka biya insha Allah. Kamar da muka nuna muku group ɗin mu can a baya kenan insha Allah, shine group ɗin mu wanda muke saka fina-finai guda uku a kowace rana. Idan kana buƙatar shiga ciki, za ka iya ɗaukar lambobin mu ne na WhatsApp wanda za ka iya yi mun magana ta WhatsApp ko kuma ta Telegram. Ta nan ne za mu iya gaya ma kuɗin ka ko nawa za ka biya, sai ka shiga a cikin wannan group na VIP insha Allah. Muna saka muku lamba wadda za ku iya taɓa mu ta WhatsApp kenan insha Allah, wadda ko kuma ko ta WhatsApp ko ta Telegram, ko muna saka link namu na group ɗin mu na Telegram da na WhatsApp, wanda za ku iya shiga sai ku masu adamin magana insha Allah. Idan kun ka shiga ciki ne, cikin group ɗin ne za ku samu duk wani fim da ya fita a ranar da fim ya fita a ranar za ku same shi insha Allah. Mun gode, sai mun ji ku.